بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شي قبدأ تفسير من وقت رمضان شكرا دبو دياد داريو فتو دار بإن دا هدو هجر رمضان الله صلى الله عليه وسلم دا مكة زوا مدينة وان دي دي شكرا دبو بيو دا 20 دا اوكو ميلادية ايو ان شاء الله زامو مجلسي نغو مشابيو كما جي من سيا كرشن آيات من اتكن سورة الانعام جي من سيا كرشن آيات السبا ان دا بيو ليو كما زامو تاشي a farkon aya ta 73 inda ubangiji ta'ala ke cewa wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa huwa allazi khalaqa as-samawati wal ard bil haqq wa yawma yaqulukum fayakun قوله الحق وله الملك يوم ينفق في الصور عالم الغيب والشهادة وهو الحكيم الخبير بنجي تعالى وهو الذي خلق السماوات والأرض الله تعالى شيني أهل تسميدك السيب الحق دكسكياه ويوم يقول كن رانان دا زي تي كسنتي القيامة فيكون سيت كسنتي واتو كجيز أورون ونران قوله الحق فدين الله تعالى قسكياني دون أبون دي فداها كيك وله الملك الله شيني مي ملكي يوم ينفق في السور رانان دا زي بوسا تكين كهو إتتي رانا القيامة عالم الغيب شيني مسنين غيب أبون دا كي فكي والشهادتي كما شيني مسنين أبون دكي سراري واتو ياسان أبون دكي بوي كمريان ديسان أبون دكي أسراري وهو الحكيم الخبير وبنجي تعالى شيني مي هكما أتكين أيوكان سدهاليتان سأل خبير وكما شيني مسنين بوي كمين ديسان زاهري وبنجي تعالى شيني هالي تسام ميدك السي شيكي ملكي دسو كما شيكي شريع أسويان ديگا داما kuma shi yake shirya abin da ke cikin su gaba daya. Wannan yana nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala idan muka duba girman samai da kasa din. Don haka ce Allah ta'ala shi yayi sama da kasa. To lalle ya kamata kaga girman sa. Wato kaman ka je gari ne wani yana dan mu'amala da kai ko kana jin labarin sa. Kai kana dau baka san ya yake ba sai ka je garin kaga manya-manyan benaye su ne gidajen sa. To kaga dole zai kara girma a idonka. To ballantana wanda ya halicci samai da kasai. Idan ka duba kasa, ka duba sama, ka san wanda ya halicce su babba ne. To wannan ya kara maka tsoron Allah, ya kara maka imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Ubangiji ta'ala ya ce wa yawma yaqulu kun fayakun. Ku ji tsoron ranan da Allah ta'ala zai ce kun fayakun, kasance sai abu ya kasance. Ita ce ranar alkiyama, ranar da za a zo a ce ku tashi mutane su fito daga cikin wato kaburburan su kaman kittawan ido kawai shikenan kowa yana bulbulowa. Ranar da Ubangiji ta'ala zai tashi alkiyama da kalmansa ta kun kasance alkiyama kawai sai alkiyama sai ta tashi sai duniya ta tarwatse gaba daya saboda innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun al'amarin Allah in yayi nufin abu zai ce abu kasance ne kawai sai ya kasance saboda haka Allah ta'ala baya shan wahala a lokacin da yake yin wani abu na halittar sa domin zai ce kasance ne sai abu ya kasance amma dan adam ne in zai yi abu to shi sai ya harhada wasu abubuwa sai an dade ana yi ma wani abun kafin yayi to amma ubangiji ta'ala ba haka bane ya halicci samai da kasai da kalman kun kuma haka dai sake halittar mutane da kalman kun kamar yadda ya halicce su da wannan kalma din ubangiji subhanahu wa ta'ala qawluhu al-haq maganar sa
gaskiya ce duk abin da ya faɗa babu shakka a cikin al'amarin ubangiji subhanahu wataala sannan shine mai mulki a yawma yunfaqu fi sur ranar da za a yi busa a cikin kafu as-sur shine kahon da za a busa lokacin da alkiyama za ta tashi wanda a yanzu haka mala'ikan da zai busa alkiyaman ta tashi wato mala'ika israfilu yana nan ya sa kahon a bakin sa yana neman a bashi izini da an bashi izini zai hura wato shine kamar yadda manzo sama yake cewa kaifa an amu wa sahibul qarni kadil takamal qarna wasta'dhana al izna mata yu'mar yanfukh ta yaya hankali na zai kwanta alhalin ma'abocin kaho wato shine mala'ika israfil ya sa kahon a bakin sa yana jiran izini idan amar izini zai fura zai fura ko da ya fura kuma an tashi wato kamar wasan kwallo ana ta kwallo da zaran rafali ya alƙalin wasan ya fura a tashi sai kaga gaba ɗaya ana tarwatsewa kawai to haka alkiyama za ta tashi kai fiye da haka ma don kamar kittawan ido ne kawai shikenan an tashi kawai gaba ɗaya to ubangiji ta'ala shine mai yin wannan saboda haka ya wajaba mu ji tsoron sa a cikin suratu ghafir ubangiji ta'ala ya ce limanil mulkul yawm rana alkiyama zai ce waye yake da mulki don ana Allah ta'ala ya ce mana shine mai mulki ranar da za a busa a cikin kaho waye yake mulki ba wanda zai bada amsa sai ya ce lillahi wahidul qahhar shi da kansa ba wa kansa amsa Allah ta'ala mai rinjaye shine mai mulki a cikin suratul furqan ubangiji ta'ala ya ce al mulku yawma idhin al haqqu lirrahman wa kana yawman 'ala al kafirina asira mulki na gaskiya yana ga ubangiji subhanahu wa ta'ala a ranar alkiyama ba wani mai mulki sai Allah kuma wannan rana tana da wahala dangane da kafirai ma'ana za su sha wahala a wannan ranar saboda ba su yi imani ba ranar za ta yi musu tsawo kuma ga wahalan da za su dinga sha a ciki za ta kasance musu kaman kwana dubu saboda wahalan da za su sha wato ainihin a cikinta ka san idan kana shan wahala yini yana maka tsawo dire ma yana maka tsawo amma in ka ji har gari ya waye to lalle ka nafiyan ka kalau kenan baka da damuwa amma akwai wani abun bakin ciki da yake damun ka ko wani ciwo to zaka ga dire yayi tsawo ko akwai wani abu da kake son kai gobe da safe to nan ma hankalinka a tashi to zaka ga dire yayi maka tsawo tatawala hazal laylu tatawala layluka bil asmadi wa nama al khali wa lam arqudi wa bata li al laylatu ka kalilati zil aid al armadi saboda haka zaka ga dire yayi maka yawa saboda akwai abin da kake bukatan wato kai idon gari ya waye Allah subhanahu wataala ya ce alimul ghaibi wash shahada shine masanin wato ghaibu da abin da yake nasari mun fada a tafsirin da suka gabata cewa babu wanda ya san gaibu sai Allah ni da hadisi Allah shine masanin gaibu in ba haka ba to ya Allah zai ta fada cewa shine masanin gaibu in akwai wanda ya san gaibu ai kaga ba bukatan ya fada ko to mai na ta maimaita mana alimul ghaibi Allah shine masanin gaibu kaga yana yabon kansa ne saboda haka ubangiji ta'ala shine masanin gaibul mutlaq gaibu kawai ba wanda ya sani sai Allah subhanahu wataala kuma shine masanin abin da ke sarari wato babu abin da yake buya masa don abin da ke sarari ma kai akwai gaibu a wajenka ko al-ghaibu nisbi yanzu baka san me yake cikin aljihuna ba dukurin nan ba wanda ya san naira nawa ne a aljihuna to kaga gaibu ne wannan a wajenka ni kuma da na kirga kudi na nasa aljihuna na san nawa ne kaga ni ba gaibu bane to kaga Allah ni abanna abun shahada ne a wurina a sarari yake to Allah ta'ala ba abin da bai sani ba abun da ko ya bayyana maka ya buyawa zaidu ba zai buyawa ubangiji subhanahu wataala ba to ballatana asalin gaibun kuma da babu wanda ya san shi sai ubangiji subhanahu wataala wa huwa alhakimu Allah shine mai hikima a cikin halittansa komai yana yin sa yanda ya dace in yayi hukunci to akwai hikima a ciki sannan alkhabiru shine wato masanin boyayyun abubuwa karka ce mai bada labari kuskure ne wannan fassarar masanin boyayyun abubuwa shine alkhabiru daga khibra sanin ciki da waje na abu Allah ya san boyayyun abubuwa kamar yanda ya san abubuwa wato ainihin na zahiri sai Allah ta'ala ya ce wa idh qala ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yace wa idh qala ibrahim li abihi annabi ibrahim ya gaya wa babansa azara azara yace masa atattakhizu asnaman yanzu zaka riki gumaka alihatan a matsayin abubuwan bauta inni araka ni ina ganinka wa qaumaka da mutanenka fi dalalin mubin kuna cikin bata mabayyaniya ana annabi ibrahim baban annabawa ayyo baban sa wa'azi cewa ya daina shirka ya daina shirka domin shirka bata ce shirka bata ce wato ya ga yawa baban sa azara azara suka ce laqabi ne na baban laqabi ne na baban asalin sunan baban ta ta abun nan tarahu sunan baban kenan tarahu kamar yanda yazo a riwayat na Abdullah ibn Abbas wato ainihin shi azaran sunan gunki ne saboda tsabar hidiman da yake wa gunkin sai aka sa masa suna azara kawai wato ya zama laqabinsa saboda yau da gobe yana masa wato ainihin hidima saboda haka sai aka ambace shi da wannan sunan to sai yake ga yawa babansa din azaran wanda ya shahara da wannan sunan sai yake ce masa yanzu ka riki gumaka a matsayin abubuwan bauta ai bai dace ba ga Allah dai halice ka karki itatuwa a matsayin su ne kake bautawa yace to ni fa ina ganin ka da kai da jama'an ka gabaɗayan ku kuna cikin bata shi yasa wato duk masu wa'azi suna koyi da annabi Ibrahim ne don ba wanda ya bari shi ba wanda ya bari shine shugaban yan tawaye wa shirka gabaɗaya eh shine shugaban yan bara'a masu yi wa shirka tawaye to sai yace wa babansa yanzu ka dinga bautawa gumaka a matsayin su ne abubuwan bautanka ai wannan bai dace ba bai kamata ba to da kai da mutanenka duk ne kai ina ganin kuna cikin wato bata mabayyani shine kuna cikin dimuwa kuna cikin dimuwa ba ku san ma ina kuke tafiya ba ga dimuwa ga jahilci saboda haka ku ji tsoron Allah ku daina bautan gumaka wannan a cikin suratu maryam ubangiji ta'ala ya kawo mana wannan kissa yanda ya kiran babansa zuwa ga wato ainihin addini wato zuwa ga ainihin tauhidi ya bar wato ainihin bautan buga gumaka kamar yadda Allah ta ce wazkur fil kitabi ibrahim innahu kana wazkur fil kitabi ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا واتو بنجي سبحانه وتعالى يتي كأمبتا اتكين ونا لتافي القرآني كأمبتا كسا عن نبي إبراهيم يا كسا انتي صديقين يكما عن نبي الله كما ينا غير بابان ستوا يا بابانا ميسا كي بوتا وابن دبايا جي baya gani kuma ba zai wadatar da kai ga barin komai ba mana ba abin da zai iya maka ba zai amfane ka ba a duniya da lahira me yasa kake yin haka ya babana hakika wani ilimi ya zo mini wanda kai bai zo maka ba wato shine ilimin tauhidi saboda haka ka ji tsoron Allah ka bautawa Allah ta'ala shi kadai ya babana kar ka bautawa shedan domin shedan ya kasance mai sabon ubangiji ne subhanahu wataala ya babana ina tsorace maka azaba ta shafe ka daga wajen ubangiji subhanahu wataala kada ka ainihin yi bautan gumaka in kai haka zaka ga zaka
ka zama majibincin al'amari shaydan wato zaka zama dan uwan shaydan kenan ya masa wa'azi ya masa wa'azi sai ya ce araghibun anta an alihati ya ibrahim yanzu ibrahim kana kyaman allolin nawa wato kana kyaman gumakan nawa kenan la illan tantahi la arjumannaka wahjurni maliya yace idan baka daina ba idan baka daina wannan wa'azin naka da kake mini ba sai na jefe ka da duwatsu kuma ka kaurace mini zamani mai tsawo kar ka sake zuwa kusa da ni sai ya gaya masa haka kaga bai karbi mai ba bai karbi gaskiyan ba annabi ibrahim sai ya ce masa salamun alayka sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya a zauna lafiya shine ma'anar salamun alayka a zauna lafiya shikenan na kyale ka amma zan nema maka gafaran ubangiji na don Allah ta'ala mai kula da ni ne zan nemi Allah ya gafarta maka shirkan da kake yi annabi ibrahim a lokacin bai da ilimin cewa ba a gafartawa mutum in yana shirka sai dai in ya tuba amma ni ba zai nema masa gafara ba sai in ya tuba wato kafin ya mutu daga shirkan nasa to daga nan sai ya ce to zai kauracewa wato guma kan gaba daya duk wani ambota da ba Allah ba zai kaurace masa zai bautawa Allah ta'ala shi kadai iri kuma insha Allah ba zai zama matsiyaci ba a dangane da addu'an da yake yi saboda haka Allah ta'ala kawai shi zai bauta ba zai bautawa kowa ba to wannan shine abin da ya fada masa to daga nan annabi ibrahim sai ya ci gaba da addu'a sai baban sa azza yana ta nema masa gafara yana ta nema masa gafara har azar ya fadi ya mutu ba tare da ya musulunta ba to daga nan sai ya gane cewa wato ainihin yanzu kan babu maganan istighfari istighfari ba zai amfani ba amma da yana ta ya cewa waghfir li abi innahu kana min adh-dhalin ya Allah ka gafarta babana babana ya kasance cikin batattu shikenan sai fadi ya mutu duk wanda ya mutu akan shirka kuma shikenan to shi yasa alƙawarin da yayi ya cika amma kuma bai yi amfani ba saboda annabi abin ban ababan sa ara ya rasu yana me yana ainihin shirka shi yasa cikin suratu tauba ya ce amma kana istighfaru ibrahima illa idin ma'adaha iyahu lamma tabayyana annahu la tabarra'a min yayi istighfarin annabi ibrahim bai kasance face wani alƙawari ne da yayi da yayi alƙawari zai yi wa baban zai nema baban sa gafara to da kuma ya bayyana masa ya mutu akan shirka ya mutu a makiyin Allah shikenan sai masa tawaye daga nan bai sake wato ainihin nema masa fara ba saboda haka wato duk wani wanda zaka nema gafara ko kaiwa addu'a to sai in ya mutu akan imani ne idan bai mutu akan imani ba ba abin da ka iya da shi ba abin da ka iya da shi wasu za su baka tausayi su musulunta iyayensu ba su musulunta ba iyayensu mutu akan kafirci sai su zo suna tambaya yanzu me zan iya yi wa iyayena babu ba abin da zaka iya musu me zan iya musu akwai wani abu da zan musu ya amfane su sai a ce maka babu kawai don ba abin da zaka yi shi sai kaga iyayenka in musulmi ne ka kara godewa Allah ta'ala don ko aya suka rasu dai zaka bi su da addu'a da istighfari kuma insha Allah hakan din zai amfane su to sai ubangiji subhanahu wataala ya ce wa kadhalika nuri ibrahim malakuta as-samawati wal ardi waliyakuna min al-muqinin falamma janna alayhi al-layl ra'aka كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين وبنجي سبحانه وتعالى يتي وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض هكذا ممكنون النبي إبراهيم ملك سميدك السيد
cewa mu muke mallake da su kuma mu muke mulki a cikin su wal yakuna min al muqinin domin ya kasance daga cikin masu yaqini masu yaqinin cewa babu ambota da gaskiya sai Allah masu yaqini ga ubangijin su subhanahu wa ta'ala domin ya kafa dalili da wannan abisa kade ta kan Allah subhanahu wa ta'ala wayannan halitu na zahiri babban amfanin su shine su nuna maka Allah wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun akwai abu akwai aya da take nuna cewa ubangiji subhanahu wa ta'ala shi kade ne ba shi da abokin tarayya a cikin suratul an'am Allah ta'ala cewa kadhalika nufassilu al-ayati walitastabina sabilul mujrimin haka Allah ta'ala yake bayanin ayoyi saboda da hanyar mujrimai ta bayyana wato ka gane inda wato ainihin gaskiya take ubangiji ta'ala ce falamma janna alaihi al-layl yayin da dare yayi wa annabi ibrahim duhu ra'aka kawkaban sai ya ga taurari ya daga idonsa ka san taurari suna bayyana ne lokacin da dare yayi duhu in dare bai da duhu baraka ga ba za ka ga tauraro ba da rana baka ganin taurari in farin wata yayi tsanani nan ma ba ko ne tauraro zaka gani ba saboda haka amma in dare yayi duhu to shine zaka ga wato ainihin tauraro yace qala hadha rabbi sai yace wannan ubangiji na ne falamma afala yayin da ya bace wato shi ainihin tauraron kenan qala la uhibbul afilin bana son masu bacewa wannan wajen tsokaci yake yi ko kuma muqabala yake yi wato yana nazar ne ko munazara idan tsokaci yake kenan kamar bai san Allah ba a lokacin yake son ya gano ubangiji subhanahu wataala to kaga kenan haka ne sai ka fassara shi abana falamma janna alaihi al-laylu yayin da dare ya masa duhu ra'ako kaban ya ga tauraro qala hadha rabbi sai ce la ga ubangiji na yace wannan shine ubangiji na falamma afala yayin da ya bace qala la uhibbul afilin kai bana son masu bacewa wanda za su bayyana anjima kuma ka neme su kare sa su wannan abdullahi bin abbas ya fassara ayan nan da haka to amma wasu malamai suka ce a ba haka bane annabi ibrahim yana munazara ne wato abun da yake nufi shine falamma janna alaihi al-laylu yayin da dare ya dufu ra'aka kaban ya ga tauraro to sai yake magana da mutanen sa hadha rabbi ma'ana wannan shine ubangiji na a yanda kuke riyawa hadha rabbi fi za'amikum al-badil ariyawan koi wannan shine dai zama abun bauta na kaga tambaya yake kenan ina neman kure su ne to shikenan ana nan sai ainihin tauraron sai faɗi sai aka daina ganin sa sai yace la uhibbul afilin ni bana son mai faduwa yace ubangijin da yau zai bayyana gobe kuma babu shi yau akwai shi gobe babu shi ko anjima babu shi dai zama abun bauta na to wannan magana ita aka fi wato ainihin rinjayarwa me yasa aka rinjayar da ita saboda ubangiji ta'ala ya korewa annabi ibrahim shirka na tuntunin bai taba yin shirka ba to kaga in ko yace wannan shine ubangiji na kaman ya taba yayin da kenan Allah sani a cikin suratul nali Allah ta'ala ce inna ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran bi li an ummi ishtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim ubangiji ta'ala ya ce annabi ibrahim mutun shugaba ne adali meyin ibada wanda ya karkata gabari shirka izuwa ga wato tauhidi kuma bai taba yin shirka ba wa lam yakun minal mushrikin bai taba yin shirka ba kaga an kore masa shirka yana mai godi wa ni'imomin ubangijin sa ne Allah ya zabe shi shi yadda shi zuwa ga tafarki wanda yake wato ainihin madaidaici saboda haka kenan annabi ibrahim bai taba yin shirka ba balle tana a ce a wata ran yayi yadda cewa tauraro ya zama ubangijin sa daga baya gane cewa ba ubangijin sa bane a su din ne yake nunawa domin ya nuna musu cewa ku kuna bautawa taurari yanzu wannan tauraron shi dai zama ubangiji na yana gaya musu ana nan tauraron babu to ina tauraron yake ku nuna mini shi sai ce ko ni bana son mai bacewa bana son wanda yanzu akwai shi anjima kuma babu shi bai zai taba zama ubangiji na ba falamma ra al-qamara bazigan yayin da yaga wata ya fito qala hadha rabbi sai ce to wannan shine ubangiji na
ai sai yace wannan shine ubangiji na nan ma tambaya yake to wannan shine abun bautan ka san kuma in wata ta fito kuma taurari ba ka gansu ba eh shi yasa sai yace to wannan shine ubangiji na falamma afala yayin da watan ya bace qala la illam yahdini rabbi idan ubangiji na bai shiryar da ni ba la akunanna min alqawmi adh-dhalin zan kasance cikin mutane batattu to anan wannan wanda suka ce cewa nazari yake sun kafa hujja da wannan ai ya ce in Allah bai shiryar da ni ba to zan kasance cikin batattu kamar neman shiryan yake kenan amma sai aka ce a'a ai saboda ayoyin alqur'ani sun nuna bai taba yin shirka ba dama can a shirye yake yana kan shiryansa saboda haka bai taba yin shirka ba shine shugaban mata wayewa shirka saboda haka anan yana son ya gaya musu cewa wannan bai zai zama abun bauta na ba bai kamata ya zama abun bautan ku ba idan Allah bai shiryar da ni zuwa ga abun bauta na hakika ba to zan kasance daga cikin batattu to kaga sai ce Allah ya shiryar da shi ubangijinsa to ubangijinsa kuma shine abun bautan tunda yana roƙonsa cewa ya shiryar da shi to kaga anan san ma sai suka gane ya nuna musu cewa to wata ma yana bacewa to babu rana babu tauraro babu wata falamma ra'a ash-shamsa bazighatan falamma ra'a ash-shamsa bazighatan qala hadha rabbi hadha akbar falamma afalat qala ya qawmi inni bari'un mimma tushrikun Ubangiji ta'ala ya ce falamma ra'a ash-shamsa yayin da ya ga rana bazighatan ta fito ga ta nan kirkiri ana ganin ta da haskenta qala hadha rabbi yanzu wannan shine abun bauta na a yayin da kuke riyawa hadha akbar wannan shi yafi girma a cikin abubuwan bautan falamma afalat yayin da ainihin wato ya bace ranan ita ma ta bace domin ita ma tana faduwa yayin da ta fadi qala sai ya ce ya qaumi inni bari'un mimma tushrikun ya ku mutane ya ku sani ni fa nayi wa duk abin da kuke yi wa Allah shirka da shi tawaye ba ruwana da guma kanku so da haka kenan shine manyan abubuwa da suke gani na zahiri ai yafi gunkin da aka kafa a gida girma so da haka yace to ni ba ruwana da su rana tafi wata girma kuma tafi sauran taurari idan a ainihin hajamin su so da ka ba tauraron da ya kai wata rana girma kuma wata ma bata kai rana girma ba sannan haka nan rana tafi wata haske tafi tauraro haske shi yasa ma idan rana ta fito ba za ka taba ganin wani tauraro ba ka annaka shamsun wal muluku kawakibu idza tala'a lan yabdu minhunna kawkabun wannan abin nan yana zuga Nu'man yace kai kamar rana kake idan ka fito to babu wani tauraro kuma da zai bayyana rana in ta fito ba za ka taba ganin tauraro ba sai dai in rana ta fadi ko wata ko tauraro saboda haka ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana anan yana nuna musu cewa wa'annan duk abubuwan ba abubuwan bauta bane ba su cancanta wato ainihin abauta musu ba kuma duk ababin munazara ne domin Allah subhanahu wataala ya ce walaqad ataina ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi alimin kaga mun ba wa annabi ibrahim shiriyansa tuntuni so da aka ba sabuwa bace kuma muna sane da shi iz qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi tamathilu allati antum laha akifun tuntuni yana ga mutanen sa me yasa kuke bauta wa gumakan nan me yasa kuke ainihin wato kifuwa akan gumaka kuna neman albarkan su a cikin suratul an'am din da ya sake cewa kuma qul inni hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata ibrahima hanifa wa ma kana minal mushriki ka gaya musu ni Allah ta'ala ka gaya musu ya rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ni ubangiji subhanahu wa ta'ala ya shiryar da ni zuwa ga tafarki madaidaici shine addini wanda yake mi yake addinin annabi ibrahim wanda ya kauce wa shirka sai yace wa ma kana minal mushriki annabi ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka ba nan ma an kore masa shirka tuntinin shi yasa aka ce wa ma kana minal mushrikin bai taba yin shirka ba to kaga duk wannan ababin munazara ne kenan yana so ya nuna musu wa'annan abubuwa ba
su cancanta su zama abubuwan bauta ba. To duk wani abu da zaka bauta ba Allah ba yana da farko yana da ƙarshe. Duk abin da halittar sa aka yi wata ran zai kare. Duk abin da yake da farko to yana da ƙarshe. Allah ta'ala shine bai da farko bai da ƙarshe. Saboda haka shi kadai ne ya cancanta a bauta masa. To da yace inni bari'un mimma tushrikun ni nayi tawaye wa abin da kuke bautawa. Sai aka ce to ina ka dosa? Waye kenan abin bautanka? Sai ya ce inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardh. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين وحاجه قومه قال أتحاجوني في الله وقد هدان ولا لا أخاف ما تشركون به إلا أن يشاء ربي شيئا وسع ربي كل شيء علما أفلا تتذكرون. وبنجي تعالى سيتي موسو إني وجهت وجهي na fiskantar da fiska na lillazi fatara as-samawati wal arda ga wanda ya kirkire halittan samai da kasai ba tare da wani yayi ya gani ba kuma hanifan ina mai karkata ga gabarin shirka izuwa ga tauhidi kalman hanifan daga ahnaf ne ahnaf shine kwame wanda kafarsa ta dan tunkure haka to karkatan gabarin shirka ne izuwa ga tauhidi saboda haka kenan ina nan akan tauhidi ba na yin shirka wama ana minal mushrikin ni ban kasance daga cikin masu shirka ba saboda haka yanzu ya kore musu duk wasu abubuwan bauta sannan ya tabbatar musu cewa ubangiji subhanahu wataala shi kadai ne ya cancanta wato ainihin a bauta masa kuma annabi ibrahim ta kai ga ya sassara gumakan ma gaba daya a cikin kissansa lokacin da za a tafi wato ainihin wani irin na jahiliya to a lokacin yace musu shi mai rashin lafiya ne ya juya ya dawo ya sassara gumakan gaba daya sai rataye gatarin akan babban da suka zo suka tambaya waye haka aka ce an ji wani saurayi ana ce masa ibrahim ya ambaci gumakan nan yace zai sassara su domin lokacin da ya juya yace wallahi ko tallahi ne na'am tallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin yace wallahi sai na wato abun nan na kakkare gumakanku bayan kun juya to shi yasa da aka kakkare su a sai wani ya ji shi lokacin da yake fada ya rate ga tarin akan wuyan babban to lokacin da suka zo suna cewa waye ne aikata wannan wa gumakan mu lalle wannan azzalumi ne wannan azzalumi ne to ne yace ai mun ji wani saurayi yana cewa zai kakkare su ana ce masa ibrahim sai aka ce to a zo da shi aka zo da annabi ibrahim a anta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim kai ne ka kakkare gumakanmu ka karkare allolinmu annabi ibrahim ya ce ku tambayi babban ne babban nan ne yayi an ce ya nuna babban yatsansa amma su za su fahimci cewa babban gunkin ne gagatar ya rata ya masa sai suka ce sai ya ce amma ku tambaye su in suna magana za su gaya muku cewa babban ne ya ci zalinsu ya kakkarya su sai suka sun ku yadda kai suka ce to ai ka san cewa wayannan ba sa magana sai ta to ku dinga bauta abinda baya magana be zai cutar da ku ba be zai amfanar da ku ba ku tsaya kuna bauta masa uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi tirda ku me yasa kuke bauta abinda ba Allah ba shikenan daga ne gama da su to amma da akasa in hujja ta kare kuma sai duka sai zo ka ce to yanzu kam a zo da annabi ibrahim a zo a kama shi kawai a kona shi kawai a huta suka zo suka girka wuta wanda mutum bai isa ma ya zo kusa da ita ba shikenan suka kama annabi ibrahim suka sa shi a majajjawa suka jefa shi daga sama to kafin ya fado akan wutan yana lilo a sama mala'ika jibril ya tare shi yace akwai taimakon da kake nema yace amma a wurinka kan bana nema sai dai a wajen Allah eh bana neman taimakonka ka duba tawakkali ga Allah irin na annabawa an jefo shi ba kafin ya fada wuta mala'ika jibril ya tare shi kana neman taimako yace a wurinka kam a'a sai dai wajen Allah ta'ala yace to
ka nemi taimako wajen Allah, yace Allah ya san halin da nake ciki, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, yace Allah ya isa mini madalla da abun dogaro. Shikenan take Allah ya ce wutan ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ya ke wuta ki zama mai sanyi sanyi mai aminci ga annabi Ibrahim. Shikenan aka jefa annabi Ibrahim wuta bata ci shi ba, bata kona shi bai fito cikin wutan, suka ga bata kona shi ba. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsari, to da aka su suka tabi annabi Ibrahim bai konu da wannan wutan ba. To kaga duka wannan wa'azi ne fa mu'jiza ce wanda ya kamata su yi imani, amma sun riga sun wato ainihin kangare. To Ubangiji ta'ala ya ce musu, ni na fiskanci Allah ne subhanahu wataala, mahaliccin samai da kasai, shi nake bautawa, ba zan bauta wa'annan abubuwan ba, ba ruwana da shirka. Kuma wa ma annal mushrike, ni ban kasance daga cikin masu shirka ba. Shikenan wa hajjahu qaumuhu, sai mutanensa suka kama jayayya da shi, suna ta tattaunawa da shi cewa ba su yadda da abin da yake faɗa ba, duk da hujjojin da ya kawo, duk da alamu da suka bayyana cewa wa'annan abubuwan ba su cancanta a bauta musu ba, amma suka kama jayayya da shi. Qala, sai ya ce, atuhajjunni fillahi, yanzu za ku zo kuna jayayya na ni a sha'anin Allah, na gaya muku gaskiya cewa wa'incan ba abun bauta ba ne, Allah shi ne abun bauta, ku zo kuna jayayya da ni. Wa qad hadani alhalin, Allah ya shiryar da ni, ya dora ni akan shiriya, ku kuma kuna kan bata ba ku gane ba. To ku sani, wala akhafu ma tushrikuna bihi, ba na tsoron abin da kuke yi wa Allah shirka da shi, ma'ana ba na tsoron gumakanku, ba na tsoron dodonninku. Saboda haka in makirci za ku yi, ku je ku yi duk abin da za ku yi, ku je ku sa gumakansu haukata ni idan za ku iya. Fakiduni thumma la tunzirun, saboda haka ku je ku min duk makircin da za ku yi da gumakan, sannan kar ku ainihin saurara mini. Kaga ana masa barazana da gunkin kenan, ko kamar a ce idan baka bauta musu ba fa za su haukata ka, eh za su haukata ka, za su hada kaka. Sai ya ce, to ni ba na tsoron su, Allah su haukata ni din, ko su je su halaka ni. Shi dai sassara su ma ba abin da suka yi, ba su iya kare kansu ba, ba su iya halaka shi ba lokacin da ya sassara su, ya musu gunduwa gunduwa. To haka ne ake tsore ta wanda bai san Allah ba, sai a ce ai za su halaka ka. To da haka dole ne ka musu biyayya. Har yan bidiya, idan ka ji kace ba ka riki waliyansu ba, to sai su maka barazana cewa to ko wani abu sai ya faru da kai idan ka sake su, za a ce wani abu zai faru da kai. To in ka ji kana tsoron su dai, to ka samu matsala. Kar ka ji tsoron kowa sai Allah. Allah ta'ala shi ne kawai abun tsoro, kai tawakkali ga Allah. Annabi Ibrahim ya ce, wallahi ba na tsoron wa'annan gumakan, duk abin da za su yi su je su yi. Illa an ya sha a rabbi shay'a, in ka ga wani abu ya same ni, to Allah ne ya jarrabe ni da wani abu kawai. Wannan istifhami ne munkadi, ba da alaka da wancan. In ka ga ciwo ya same ni, to Allah ne ya jarrabe ni, amma ba dai gumakanku ba. Gumakanku ba su isa su min wani abu ba. Saboda haka kar ka ji tsoron wani abu. Wani tsoro ne yake ana shi addini, tsoro gani yake, in yace zai addini zai bar wani abu da mutane su suke akai kamar da su masa wani makirci, ko su haukata shi, ko su cutar da shi ta wata hanya. To ka bi tafarkin annabawa na rashin tsoro, annabawa jarumai ne, ba su da tsoro. Saboda ai duk abin da suke bauta din menene ba shirme ba ne. In hiya illa asma'un sammaitumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultani, Allah bai saukar da hujja cewa a bauta musu ba. Saboda haka ku ne kawai kuke ta ainihin kokarin bauta musu. Wasi'a rabbi kulla shay'in ilma, Allah Ubangiji ta'ala ya yalwaci kowane abu da ilimi, ma'ana babu inda babu ilimin Allah, ba abun da Allah ta'ala bai sani ba. Ya san dukkan abun da kuke, kuma zai muku hisabi a kansa ranar alkiyama. Afala tatazakkarun, ba za ku wa'azantu ba? Ku daina bautan gumaka, ku dawo bautan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka annaba suke ta fama da al'ummarsu, suke ta fama da al'ummarsu, ai wa'azin, amma mutum bai zai yadda ba. Shi yasa babu wanda ya kai annabin Allah aiki, shi yasa darajarsu ta fi ta kowa, saboda wahalan da suka sha. A yau babu wani mai wa'azi da yake shan wannan wahala. To ina ma mai wa'azin a yanzu kan ma yake zuwa, kana wa'azi ana ɗauka a social media da gidajen radio da TV ana watsawa, ba kai ne kake zuwa kana samun mutanen ba. Amma da a shiga nan, a fita nan, a je nan, a shiga nan,
sai an je wajen wa'azin yake zuwa ba wani abu na recording da za a kai haka annabawa suka yi ta fama da mutanen su ka je wani wurin a zage ka a walakanta ka a cutar da kai a wurge ka a nemi a kashe ka ka fito da kyar kuma gobe ma ka sake komawa to annabawan Allah sun sha wahala shi yasa Allah ta'ala ya ba su daraja fiye da kowa so malamai suna dan kwatantawa ne suna dan kwatantawa amma nasu bai kai irin na annabawan ba Allah ta'ala ya ce ba za ku azantu ba ku azantu mana ku ji tsoron Allah sai ubangiji ta'ala ya ce wa kaifa akhafu وكيف أخاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون Ubangiji ta'ala ce wa kaifa akhafu ma ashraktumuni yaya zan ji tsoron abinda kuke mini shirka da shi ai ba zan ji abinda kuke wa Allah ta'ala shirka da shi wa kaifa akhafu ma ashraktum ya zan ji tsoron abinda kuke wa Allah shirka da shi ni ba zan ji tsoron gumakan ku ba wala takhafuna annakum ashraktum billah ko kuma ba ku tsoron kun yi wa Allah shirka ai ku ya kamata ku ji tsoron cewa kun yi wa Allah shirka Allah ta'ala zai azabtar da ku amma ni ba zan ji tsoron gumakan ku ba ma lam yunazzil bihi alaykum sultana abunda kuke wa Allah shirka da shi Allah bai saukar da hujja a kansa ba fa ayyul fariqaini ahqqu bil amn to ne jama'an ne suka fi cancanta da aminci da mu da muke bautawa Allah ta'ala shi kadai da ku da kuke yin shirka waye fi cancantan ya kubuta daga azabar Allah ranar alkiyama in kuntum ta'lamuna idan kun sani ana annabi ibrahim yana nuna musu cewa baya ya jaddada baya tsoron gumakan to taya ma wato abun mamaki ne ma a ce mutum yana tsoron gunki ko to shi mai bautan gunkin fa shi ya sassako shi shi ya zo ya gina shi ya ajiye shi yake kula da shi to tsoron me zaka ji ba fa zaki ne zai daure ba kila da zaki ya daure ma sai ka ji tsoron zakin ko amma gunki ne wanda baya ji ko an masa magana baya gani bai da rai ba zai iya motsawa daga inda yake ba sai an motsa shi yace to ya zan ji tsoron wannan ku ba ku ji tsoron kun yi wa Allah shirka da abin da babu hujja a kansa ba wato gumaka duk wanda ya bauta gunki ba shi da dalili ko guda daya Allah ta'ala a suratul najm yace ara aitumul lata wal uzza wa manata thalithatal ukhra alakumuz zakaru wa lahu al untha tilka idhan qismatun dhiza in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan ubani labari lata da uzza da manata wato gumakan da wato kafiran makka suke bautawa shahararrun gumaka ku bani labari mana shin akwai dalilin da ya nuna a bauta musu ne lata da uzza da manata babu dalili sunaye ne aka kirkiro su aka sa musu kuma ake bauta musu amma saboda demuwa da rashin basira irin na kafuri sai kuma yazo yana neman albarkan su cewa su ne za su me za su dinga ainihin sama masa albarka su ne za su azirta shi su za su bashi yaya su ne za su bashi aljanna su kare shi daga wutar jahannama to duk wanda bautan gunki ya masa kanta to zaka samu bai da wayo kamar bid'a ne ta maka kanta to nan ma za ka duk abin da aka kawo maka na dalilai ba za ka yadda da shi ba sai dai abin da ayyan bid'a suka gaya maka shine kawai za ka yadda da shi to lokacin da manzo sama yayi fatahu makka ya bude ainihin garin makka da yaki kuma ya rusa gumaka a lokacin mutum dubu takwas suka musulunta mutum dubu takwas an je da mutum dubu biyu mutum dubu takwas suka musulunta a wannan lokacin saboda haka aka tafi afwan mutum dubu takwas aka je da su mutum dubu biyu suka musulunta saboda haka aka tafi yakin wato ainihin Hunain da mutum dubu goma to wayannan mutum dubu biyu da suka musuluntan nan dama wasu dade da barin bautan gumaka ba suna bautan gumaka aka zo wani wuri ana tafiya a hanya sai aka zo wata bishiya ana ce mata zatu anwadi wanda mushrikai suna rataye takuban su da wasu dan kibiyoyin su suna neman albarkan wannan bishiya ne to ana tafiya wayannan sababbi musuluntan sai su ce sai suka ce ya rasulullah
اجعل لنا ذات انواد كما لهم ذات انواد. يا رسول الله كدام سامن وتبشيا مموما مزومنا اني من البركنتا منا راتي تكوبين مكمرين دو وإن مشركين سكي ذات انواد. من ذلك ما سيتي الله أكبر إنها السنن لقد قلتم كما قال كما قالت بنو إسرائيل لموسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة قال إنكم قوم تجهلون. من ذلك الله أكبر يتي حنير كينا يتي والله كم فتئرين أبون بنو إسرائيل سكا النبي موسى سكا تي النبي موسى كان يما منو دان قنكي من مدينغ بو تامسا كمرين دو وإن كان كابرون سكي دو قنكي يتي للي كو جاهليني تكاكا سوما أبون سكي كينا to saboda a lokacin ba su dade da musulunta ba tauhidi bai kama su ba shi yasa in babu karantarwa mutum ko musulmi ne za a zo masa da shirka kuma wallahi ta Allah ya rungubi shirkan shi ba a ganin cewa wai wannan abun ya dauke masa addini kaga wannan sa'a da suka yi suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk abun da ya rikice musu za su tambaya manzon Allah ya ce wannan shirka ne kaman ku ce a ba ku gunki ne ku dinga bauta masa to duk mutumin da baya karatun tauhidi ko baya sauraron karatun tauhidi na ahlus sunna to da an kawo masa yanzu yan bid'a da suke bautawa kaburbura ko suke roƙon shehunan su lafiya da wadata da ƴaƴa ai saboda ba a karantar da su tauhidi bane amma duk mutumin da ya sha karatun tauhidi tacece da an kawo masa shirka zai ce a wannan ba da ni za a yi ba ya sani cewa wannan bata ne kuma wannan abu ne da yake warware masa kalmar shahada kalmar la ilaha illallah saboda haka shirka a gujeta ai ne sance ta idan kana son ka kwashe lafiya da ubangiji subhanahu wataala Allah ta'ala ya ce wani jama'a ne suka fi cancanta wato ainihin da aminci wato kubuta daga azabar Allah yanzu wanda ya bautawa Allah shi kadai wanda Allah shi yake da wato cutarwa da amfanarwa take hannunsa idan ka bauta masa ya saka maka da alkhairi in ka ki bautansa ya azabtar da kai shi yafi cancanta ya samu aminci ranar alkiyama mai bautan Allah ko kuma wanda yake bautawa wasu abubuwa daban wanda ba sa cutarwa ba sa amfanarwa kuma ana bauta musu ba tare da dalili ba tabbas wanda yake bautawa Allah ta'ala shi kadai baya masa shirka shi yafi cancanta da aminci ranar alkiyama kuma shi yafi cancanta daga kukuta daga azabar Allah ranar alkiyama kamar yadda ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun ubangiji ta'ala ya ce allazina amanu waɗanda suka yi imani walan yalbisu imanahum bizulmin basu cudanya imaninsu da zalunci ba shine shirka waɗanda suka yi imani basu hada imaninsu da shirka ba ulaika lahumul amnu wannan sune masu samun aminci ranar alkiyama wahum mutadun kuma sune shiryayyu a nan duniya sune suke kan tafarki madaidaici kenan ba ku da kuke wa Allah shirka ba ku akan bata kuke wanda yake kan shiriya shine wanda ya imani bai cudanya imaninsa da wani shirka ba wato mai gudun shirka mai tacaccen tauhidi ranar alkiyama bai da tashin hankali ina cikin aminci sannan a nan duniya kuma shine shiryayye wannan kenan ya nuna duk wanda yake wa Allah ta'ala shirka to yana cikin tashin hankali ranar alkiyama ranar alkiyama rana ce wanda take da ban tsoro rana ce wanda za a kusanto da rana tsakaninta da mutum wato bai wuce allura ba shine mil bai wuce mil ɗaya ba ko kuma mashai wato irin alluran da ake kwalli da shi abin sa kwalli rana ne da kwakwalwa take tafarfasa rana ne da gumi yake kuranya tafiyan shekara 70 rana ne da kowa gurgudun aikinsa gurgudun munanan ayyukansa gurgudun guminsa wani guminsa ya kama gwiwan hannun abin nan idon sawunsa wani gwiwansa wani kogonsa wani kirjinsa wani kuma har bakinsa ma wa minhum man aljama wal arqu iljama rana ne da bakin ciki da zo ya lullube mutane a shiga tashin hankali ga zafi kwakwalwa na ta farfasa amma wanda ya imani da Allah subhanahu wataala bai wa Allah shirka ba ya rike addininsa shi kuma yana nan cikin aminci duk wannan bakin cikin ba da shi ba Allah ta'ala zai sa shi a cikin inuwansa na al'arshi
ranan da babu wata inuwa sai wannan inuwa shine ma'anan ulaika lahum al-amnu wa hum mutadun kuma a duniya sune shiyayyu lokacin da wannan ayan ta sauka kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud ya faɗa hadisin Bukhari da Muslim wato tayi wa sahabbai tsanani saboda sun fahimce ta ba ayin da take ba da aka ce waɗanda suka yi imani ba su cudanya imaninsu da zalunci ba sai suka ɗauka zulmul insani nafsahu don in ka je kai sabon Allah ka zalunci kanka ne in kai ƙarya ka zalunci kanka to sai suka fahimci ayan nan tana magana wanda ya yi imani bai yi sabon Allah ba shi yake da aminci ranar alkiyama kina in ka saba wa an ka taba sabon Allah subhanahu wataala to kana cikin matsala sai suka samu manzon Allah suka ce ya rasulullah ayyuna lan yazlim nafsahu lan yazlim nafsahu wai ne a cikin wanda ba zaluntan kansa ya rasulullah ai dukkanin mu muna sabon Allah manzon Allah sai yace to ai ba haka ayan take nufi ba ba ku je abunda wani bawan Allah na gari yake faɗa ba shine Luqman yana yi wa ɗansa wa'azi yana cewa ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim ya kai dana karkai wa Allah shirka shirka zalunci ne wanda yake babba kenan a sai walan yalbisu imanahum bizulmin basu cudanya imaninsu da zalunci ba ana nufin basu cudanya imaninsu da shirka ba to shi ko zalunci dama kala uku ne akwai babba akwai tsakatsaki akwai bai bi masa babban zalunci shine kai wa Allah ta'ala shirka shi yasa yace inna shirka la zulmun azimun babban zalunci kai wa Allah ta'ala shirka to idan kai wa Allah shirka ka dauki haƙƙin Allah ne ka bawa wani domin Allah ta'ala shi kadai ne ya cancanta a bauta masa bi halatta a bauta wani ba sai ubangiji subhanahu wa ta'ala to tunda haka ne idan ka je ka bauta wani tare da Allah ka zalunci Allah to shi yasa nau'in zalunci na farko shine ka dauki haƙƙin Allah ka bawa wani shine ibada shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana yana goye da Mu'adh bin Jabal akan jaki yace ya Mu'adh atadri ma haqqul lahi alal ibadi wa ma haqqul ibadi ala Allah qala Allah wa rasuluhu alam qala haqqul lahi alal ibadi أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا وحق العباد على الله ألا يعذب من لا يشرك به شيئا يتي يا معاذ كاسان حق الله أكم باين الله سيتي الله دا منزون سسوسو كاسان يتي حق الله أكم باين الله شيني سبو تامسا شي كده كسو مسا شركا حق الله دي دورا وكانسا كما نباين نسا شيني إمبا سو مسا شركا وبذي أزبتر جسوبا تو إدون كده كبوتا وغنكي ko ka bauta wa kabari ko ka bauta wa wani abu to ka dauki haƙƙin Allah ne ka ba wancan shikenan ka zalunci Allah babu azzalumi a duniya irin ka shi yasa ubangiji ta lace wal kafiruna humu zalimun kafirai su ne manya manyan azzalumai ba azzalumin da suka fi su to kaga zalunci na biyu shine zulmul insani nafsahu mutun ya zalunci kansa shine ka je ka aikata wani abu na sabon Allah kowane iri ne abinda Allah ya haramta in ka aikata to ka zalunci kanka don kamar yadda Allah ta yake ke cewa summa awrazna alkitaba allazina safaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah Allah ta'ala yace mun gadarwa alqur'ani wanda muka zaba a cikin bayinmu daga cikin su akwai zalimun li nafsihi mai zaluntan kansa shine mai saba wa Allah ta'ala duk wani sabo da kai ka zalunci kanka domin kana kai kanka zuwa ga azaban Allah to sai suka yi tamanin irin wannan ake nufi in irin wannan ne ba zai kubuta in ba annabin Allah ba sai suka ce to kenan ba mai kwashewa lafiya a lahira sai annabawan Allah kenan sai aka ce a to ba wannan ake nufi ba wancan babban na shirka shi ko nau'in zalunci na uku shine zulmul insani ibadallah mutun ya zalunci bayin Allah ka ci amanar wani ka ki ba wani haƙƙinsa ko ka kwace masa haƙƙinsa ka zalunce shi to wannan laifi ne babba Allah ta'ala baya gafarta shi sai in mai haƙƙin ya gafarta maka wato da zaka zauna ka dinga astaghfirullah astaghfirullah sau miliyan daya saboda ka zalunci wani haƙƙinsa Allah ya yafe maka Allah bai zai yafe maka ba har sai shi wanda ka zalunta din ya yafe maka shi yasa manzo Allah sun ma yace man kana indahu li akhihi zalamatun falyatahallalhu alyawma min qabli an la yakuna dinarun wala dirham duk wanda ya zalunci dan uwansa a nan duniya to su wanye
tun a duniya kafin a je lahira babu kuɗi bare ka biya shi. Idan an je in kana da kyawun ayyuka za a ɗauki kyawun ayyukan ka a bashi. Idan suka ƙare a ɗauki munanan ayyukan nasa ɗin a labta maka a ƙarshe a jefa ka a wutar jahannama kamar yadda ya zo a ɗaya hadisi. Saboda haka kenan zaluntan ɗan adam abu ne mai haɗari. To wannan shi ma saɓon Allah ne mai zaman kansa. Idan ba ka da ayyukan da za a iya biyan wa'inda ka zalunta har a samu ragowa da za a auna ya rinjayi munanan ayyukanka, to za ka tafi wutar jahannama. Wutar jahannama za ka tafi. To Ubangiji Ta'ala ce waɗanda suka yi imani ba su cakuɗa imaninsu da zalunci ba, wato shine shirka ulaika da humul amnu, wannan su ne amintattu. Kenan duk mutumin da yake bautan kabari ko yake zuwa yana yi wa kabari sallah, wannan mushriki ne, akwai shirka a tare da shi, kuma ba zai kwashe lafiya lahira ba. Ba zai shiga cikin aminci ba, Allah zai azabtar da shi ranar alkiyama. Kuma shirka ne wanda in ka shige shi har abada ba za ka fita wuta ba. Haka wanda zai daga hannu ya roƙi wani ya biya masa bukata, ya bashi lafiya ko ya bashi arziki ko ya bashi da, to shi ma babban shirka ne. In ya tafi ya tafi kenan. Haka wanda zai nemi aljannansa a wajen wani, ko wani ne zai kare shi daga wutar jahannama ba Allah ba, ko ya so wani kamar yadda ake son Allah, to shi kenan wannan shi ma ya yi shirka fita daga musulunci. In ya mutu bai tuba ba, ba yi da aminci ranar alkiyama, ba yi da aminci kwata-kwata yana cikin tashin hankali. Kuma in ya shiga wutar jahannama bai zai fita ba. Idan kuma karamin zalunci ya yi, ya zama yana sabawa Allah subhanahu wa ta'ala amma babu shirka a tare da shi, to shi ma yana da tashin hankali gurgudun sabon Allah da ya yi. Ba yi da al'amnul mutlaq, hakikanin aminci wanda ba abin da zai shafe ka sai ka yi tauhidi, ka yi wa Allah ta'ala ba ka saba masa ba, ka tuba daga sabon da ka masa a baya, to nan baka da tashi hankali. Amma ko da baka yi shirka ba, idan kana sabawa Allah subhanahu wa ta'ala, to kai ma za ka samu matsala gurgudun sabonka. Shi ya sa gasa mutane da ake fajar kiyama kowa gurgudun zunubansa ne, da gumin da mutum zai yi gurgudun laifinsa ne. Wani ma ba za a tsabtace shi ba sai an sa shi a wutar jahannama, an gasa shi tukun a fito da shi, sannan nan ne aka karkaɗe masa kura. To kaga shi ma ba shi da aminci cikakke. Sai dai yana da wani bangare na aminci tunda ba zai dawama a cikin wutar jahannama ba. Sannan Ubangiji Ta'ala ya ce wahum mutadun, wayannan su ne shiryayyu. Duk wanda kaga yake kauracewa shirka, to shi ne yake kan shirya. Wanda baya tsoron shirka baya kan shirya. Saboda haka duk wanda kaji in ana wa'azi akan shirka wai shi baya so ana ambaton shirka, to dumudun yana ciki ne, kuma yana daga cikin matsala. Shi ba shiryayye ne a duniya ba. Yana cikin matsala, ba shiryayye ne a nan duniya ba, lahira ba zai samu aminci ba. Amma idan kana son ka kubuta da imaninka da tauhidinka, ai za ka so ma a gaya maka me shirkan nan ne domin kar ka fada a cikinsa. Menene dai sa ka yi ridda? Wasu abubuwa ne wanda in kai su za ka bar musulunci domin kada ka je ka fada a cikinsu ka yi asaran imaninka. Wani abubuwa ne na bidiyoyi, kar ka je ka rungume su ka yi asaran ibadanka. Za ka nemi a faɗakar da kai akan wannan domin ka gyara imaninka da ayyukanka. Amma in ka ga mutum yana gudun wannan, to shi kuma yana cikin wannan laifuffukan ne dumu-dumu, kuma ba zai samu aminci ba ranar alkiyama, sannan kuma ba a cikin wa'inda Allah Ta'ala ya shirya a nan duniya. Shi ɓacacce ne. Allah ya ɗora mu akan shirya. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum.